kare zuciya ke ta yayi, wanda kai yanzu wa zan yi koyi, dubi kuka na da nake yi ya Rasulallah. Annabi nake yi, tunanin yaya zaini, kukan zuciya nake yi, ban san mai na yi, na rasa mene nake yi, na kasance cikin bulayi, kallon kowa nake yi, ya fi ni yawan abun yi a cikin janibin masoyi, kuma ni mata shi nake yi, dan uwana yaya zan yi. Tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, mu zo mu gana da kai masoyi. Tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, mu zo mu gana da kai masoyi. Ni musu dafa nake so, kuma sakon nan nake so, ya yi shayar gaban abin so, annabi na ya ce yana so, na ni da duka mai so, kai mu ce amin muna so. Amin, amin muna so. Yan uwa amin muna so. Amin, amin muna so. Tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, tausaya, tausaya, tausaya wannan annabi na, mu zo mu gana da kai masoyi. Wala tu bismi rabbi, sarkin da ya min murabbi, ka yawaita salatin habibi, markazi karshen madubi, ali sun masabi da auliya kofofin madubi, shehana titani gudubi, bayan ya sirrubi, ababakar maulana murabbi, gaisuwa ta kanas nake yi. Ya Allah kai ka san nufina, da abin da shirina ya nuna, burina na zo madina, na ga mai kare tunina, annabi na ban sunana. Assalamu alaika habibi, assalamu alaika muradi, assalamu ala nur kalbi, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Assalamu alaika masoyi, assalamu alaika masoyi, kai kare zuciya ke ta yayi, banda kai yanzu wa zan yi koyi, domin kuka na da nake yi ya Rasulallah, ya bin sona ya Rasulallah, domin kuka na da nake yi. Kira mu zo mu Madina, har da mata ya Rasulallah.